a kauyen mu a kauyen mu a kauyen mu akwai jama'a, a kauyen mu akwai nasara da arziki a kauyen mu, manoma a kauyen mu da wadata a kauyen mu, amma hakan bai hanin waɗansu kullum gaba ba, amma hakan bai hanin waɗansu aikata barna ba. Ƙabilanci ba zai bar mu bai wa juna aure ba. A ƙauyenmu akwai matsala, a ƙauyenmu akwai fitina, a ƙauyenmu akwai rigima, a ƙauyenmu a ƙauyenmu a ƙauyenmu a ƙauyenmu a ƙauyenmu akwai jama'a, a ƙauyenmu akwai nasara da arziki a ƙauyenmu, manoma a ƙauyenmu da wadata a ƙauyenmu, amma hakan bai hanin waɗansu kullum gaba ba, amma hakan bai hanin waɗansu aikata barna ba. Ƙabilanci ba zai bar mu bai wa juna aure ba. A ƙauyenmu akwai matsala, a ƙauyenmu akwai fitina, a ƙauyenmu akwai rigima, a ƙauyenmu a ƙauyenmu a ƙauyenmu a ƙauyenmu Alhaji yaushe ka zo? Ai wato tun da zo ina nan ina zaga saboda daɗi da farin ciki. Ni gonan ma na ga ya mani girma ne ma sai na gan kaman ya ma wuce inda na sani. Ka gan buga ko? Buga ya yi kyau. Ni ma na je siya wani abu ne sa a cici. Gaskiya ne ka san aiki sai da abinci. Sha ka gane kai aiki ya yi kyau. To aiki sai da abinci. Aiki ba abinci wahala. Alhaji ka ga bunga ya ka ta ko? Kai ai wannan bunga tun da na zo na ga bungan yayi girma. Ina ta mamaki. To ka ga wannan abun da na lice ina jara galma da shi. Okay. Ni ga alama ai. Ai ci yasa ma ni da na ga bungan nan na ga bunga wuri ya tafi. Na ce kila ma ba kai kadai kai ba. Alhaji wannan bunga wanda na yi maka. Akwai doya da ana kiran shi jiwa, ka san shi ko? Da muna kiran shi jiwa ko? Giwa ban gani shi yanzu ina yaje? Ai ba yayin shi kuma. Oh ba yayin shi. Jiwa shi ya mutu. Ba yayin shi. Akwai wani suna kiran shi kwasi. Kwasi? In ka sa shi kamar wannan gunga zai yi kato. Ko shi ne wanda aka ce yana wasa kamar wasan yana wasa da kaza. Yana kai gwagwa ne. Alkana ta ina ji dadi na ta yare. Yana aka gashi kato. Wasa da kaza. Kamar wannan bunga. In ka sa shi za ka samu kato ne. Ka ga kamar wannan daya, wannan biyu, wannan uku. Ka gan shi ko?
in aka jina maka ba ma alhaji ba za ka wuce Lagos. Ba za ci laci alhaji kuma ba. Ban sa shi a bungan nan sai a ga bungan yana haka. In ka yi shi kuwa da ka bani labari. Ka ce ni zan gona na ma zan da kowa kenan. Alhaji ka yi shi da kawai. Wai dan gwari kai kadai ne kai aikin nan kuma kuna da yawa don ni na ga aikin ne. Ba ci gan jikina ba. Na ga alama. Kai karfi ba. Ana wasa. Duba haka fa haka dukkan gona. Ni fa ka ga wannan da wannan da wannan. Ni ka gani na. Duk kai kadai kai. Can man. Ka san abin da za mu yi? Kai ka fata. An jima da yamma ka same a gida zan kirga ma kuɗin ka cas. A gida. Biya ka kuɗin. Wani gidan shi? Gida na din. Wani gidan shi wanda yana baci titi ko hanya. Ka gane gidan nan. Ka na da cece na alhaji. Ka same ni a wurin in baka kuɗin ka saboda aikin da kamar ne kai kuɗin ka alhaji shi ni na ji daɗi ka ba a gan jici na karfi ba na yi bunga ga abin da za yi da je na gama wannan kunya da halace zan zo gobe a yau nake so kai na manta ni ai munin na ni na manta ina zuwa bari gama ina gama zan zo za ka zo to sai ka zo ina nan ina jira ka zan ji ma ko sai na zo Nobody. What you need on the motor? Akwai jama'a a ƙauyenmu, akwai nasara da arziki a ƙauyenmu, manoma a ƙauyenmu da wadata a ƙauyenmu. Yanzu bari mun fito, bari mu shiga cikin gari mu ga abin da ke wakana, mu ga wani hali take ciki, mu ceto ta, don haka bari mu shiga. Dai mun fito neman abin da aka saba. Allah ya ba mu rabo sa'a kuma ya bani sa'a. Amma hakan bai hanin waɗansu kullum gaba ba, amma hakan ga bayanin waɗansu aikata barna ba. Ƙabilanci ba zai bar mu bai wa juna. Tun mutuwan mai gari nake tunanin ɗaukan fansa ban samu dama ba sai a wannan karan. Bara ma ka gani.
Adoli. Baban Aida. In da kitabu ba sallama. To bai yi ba. Oh, Mi ka biya ja? Baban Aida. Aida wuce. Egiwe. Aida yaronta. Shagi ya wuce. mace ko namiji? Ba su sani. In na mace. In namiji. Kai ne ka sani. To, mu je labari. Aida wuce. Yaronta shagi ya wuce. Haidar, Aida shagiya. shine shagiyan kuma. Sosai ma. Yanzu menene bayaninka? Aida. An zo gidansu. Ana so kanwanmu. Allah shi kiya. Oh, yanzu Kanci. kai kana so ka gaya min cewa Haidar ya zo gidanku ya ce yana son kanuwanka So ana son ta. da aure. Ana son ta. Okay. Me jibiya. To sai. Alhamdulillah. Wallahi na Ka jibiya. gode ma Allah mana Haidar ya zo ya ce yana son kanuwanka. Abun arziki ne ai. Asha. Kinci na wadi hankali. Auren ne abun asha? Wallahi wadi hankali. Wallahi. Gwazu mami. Wabiya. To, kana ji? To ni abin da nake so ka sani shine ni ina ganin idan Haidar ya ce yana son kanuwanka ai ya taimake shi. Allah kiyaye. Allah ya kiyaye. Ni bata so ba. Aka ban dariya. To ai abin da nake so ka sani shine a matsayina na malam Bahaushe, ɗana Haidar Bahaushe, idan ya auri ƙanwanka ya taimake ka. Saboda me ka saurare ni ka ji. Kana ji na? Asha. In ma na mahaukaci duk duniya ba wanda ya kai Bahaushe sanin yadda ake rike mata. Wallahi gamane yo. Kariya kana yi. To addini mu ya ce idan kana da mata ka tsare ta a gida. Malam Bahaushe shine ya san yadda ake tsari. Ka duba idan Malam Bahaushe ya ajiye mata a gida da cinta, da shanta, da tufatar da ita, da koyar da addini. Duk wani abun da ya zama lalura nata ne Malam Bahaushe zai kawo mata kuma zai ajiye ta a cikin gida, zai hana ta daidai kofan gida ma ta bude kofa haka ta leko wani ya ga fuskanta bai yadda ba. Baban Haidar. Dan idan Haidar yau ya ce zai auri kanuwanka ya kawo ta gida ya yi mata irin wannan kula, ai ya taimake ka. Na rike aure. Su gobe sa sake ta. Gobe sa sake ta. To in ta yi laifi mana sai ya sake ta. Ko ni yanzu nan mata na yanzu nan na ce ku tsaya nan suka ce ba su tsayawa canza su. Ko ba su ce su samu iyayensu mana. Kenci. Saboda haka Kenci. in dai maganan aure ne ni na yi farin ciki ma da Haidar ya je gidanku ya ce yana son aure kuma ka sani To me jibiya. ko kana so ko ba ka so ni ina so. Shine haife ta. Amma ni na haifa Haidar Shagi ya wuce. ko ba shagiya bane ga uban shi na ni ne uban shi. In baka san uban shi ba ni ne uban shi. Ni bai so Haidar. To, bari in gaya maka daga yau ma mu mun kafa addu'a da ni da Haidar za mu je mu ta addu'a sai Allah ya sa mu yi aure a gidanku. Dole. Mu gani. Ko ku gani ko ka ku gani. Haidar. Kai baka so. Ban so. To ni ina so. Kenci. Sakewa. Suna sake mata. To yanzu ka fito mana a mutum. To. Idan na samu mata na doka ta tsallake doka za ta koma gidan iyayenta. Ta koma saboda ta tsallake doka ta kibin doka na. Ka gani kenan. Ya zan ce ki tsaya a gida in baki ci in baki sha in tsare ki addini komai na Baba kula da Haidar. shi sannan in dawo in kanki kin fita ba tare da izini na ba zai yiwu ba. Sannan abin da nake so kai ka sani in da kitabu aure yana da girma, aure yana da muhimmanci, aure yana da rai. Duk wanda ya kashe shi kamar ya kashe mutum ne. Sannan dalilin aure shine yasa yarurruka daban-daban suke mulki a ƙasashen da ba nasu ba. Yau din nan in Allah ya haɗa ɗana da ɗiyarka ko ƙanwanka aure, ‘ya'yansu da suka haifa za su iya mulki a gidanku, ‘ya'yansu da suka haifa za su iya mulki a gidana. Ta dalilin haka shine tsaya an gaya maka saboda na ina ganin kamar baka san wasu abubuwa ba.
ka razana shi, ka firgita shi, ka tsoratar da shi. Ma ba na da bukatar ko ƙarda ne. Mace na nufin mahaifiya alfaharin duniya cancanta ice ba kya gajiya da sara suka. Yasa ake magari unguwa ƙungiya lakabi da uwa. Wannan hukunci ne na Ubangiji, kai baka isa ka canza shi ba. It hard to love someone, but not to be loved and return. And what is more painful is to love someone, and you don't have the courage to let that person know how you feel about him. Maybe God wants us to meet with some few wrong people before meeting the right one. When the door of happiness closes, another one opens. DZP Production comes you away with another hidden story. Duniyar So. Duniyar So. Why love always comes with confusion, full of anxiety, tears of sympathy. Jiya ina kan hanya na shigo garin nan na yi wani tsintuwa na musamman. Wani nunannen mangoro ne na harba da wani kyakkyawan dutse. Kar ka wahalar da kanka, domin ita soyayya tsantsan wahala ce da bakin ciki a cikinta. Kana ina dan shugaban kasa ke neman yar mai tallar goro ya rasa. Wata anguli ce kake neman ta haye wanda ba nata. Tsakaninka da wannan yarinyar nan akwai wani alaka ne tare da kai da ita. Saboda naga tana so ta sa rayuwanka a cikin hatsari, kuma ya zama dole ka kula, da ce ka bar ta ba, amma ka sa mata ido. Kai da ko budurwa ba ka iya yi wa kanka, to ta ina za ka fara? To ni ko na maka alƙawari zan buɗe mata ɗaya daga cikin babu. Duniyar So. Duniyar So. Duniyar So. Duniyar So. Duniya in har ban ganki ba zan shiga damuwa. Starring Adams M. Sharif, Adam Ahmad, Balkis Yusuf, Ayuba Usman, Ummi Kartum Ayuba, Munirat Yusuf, Mansur Adangari, Nasir Ibrahim, Sadiq Yunusa, Mariyat I. Tabir, and introducing Rahma DZP, and others all in Duniyar So. Marketed and distributed by DZP Film Production. Assistant Director Yunusa IG Kaya. Story, screenplay and directed by Usman Ismail Danzuru. Danzuru ne angon mai rabo. Angon mai rabo. Duniyar So wannan shiri ne mai dogon zango wanda za a fara haska muku shi 28 ga watan Nuwamba na wannan shekaran da muke ciki 2022 kowane ranar Litinin da karfe 8 na dare a YouTube channel namu mai suna DZP Film TV. Ku biyo mu ku like sannan ku mana subscribe. Mun gode. Na zahiri da kuma na baɗi. Hairan ko sharran wurin neman mafita. Wallahi, tallahi tunda Mansur ya yi sanadiyar mutuwar yata. Wallahi tallahi, na ransa da girman Allah sai ya mutu. Duniyar So. Duniyar So. Kai ne babba a gidan nan fa, kai ya kamata ka tsaya ka yi abin da ya dace domin kallon ka su yi kallo su ma su yi koyi da kai haidar. Haidar yaushe za ka yi ma kanka hankali haidar. Haidar, shin kai za ka tabbata a cewa kullum a dinga kawo karanka gida? Yau a ce haidar ya yi kaza, gobe a ce haidar ya yi kaza, shin ba za ka yi kanka hankali ba? Haidar, shin wani irin koyi kake so kannanka su yi da kai? Kar ka manta fa inda saniyan gaba ta sha ruwa nan na baya zai sha ba. So duk wayannan abubuwan da kake yi karatu ne kake koya ma kannanka, kuma suna nan suna karatu suna kallon ka. Kar ka ɗauka cewa ba su gani, suna gani kuma suna kallon ka, kuma duk abin da kake yi suna nan suna karanta. Shin gobe idan suka zo suka yi haka kai za ka yi musu faɗa? Kai za ka ja musu kunni ka ce su bari, ko kuma kai me za ka ce? Tambaye ka, me za ka ce? Haji baba, ka yi haƙuri.
wannan abubuwan da yake faruwa ba yin kaina ba ne kuma ba laifi makasar rayuwa kowa da irin yadda Allah ya rubuta mai yadda zai tashi insha Allah su ko da wanda yake ganin yanayin abin da nake yi ba zai dauka ba ni ma din zan bari insha Allah ka dai ci gaba yi mana da addu'a kawai Allah da komai zai zo ya wuce Haidar ka ce min ba yin kanka bane kuma ka ce wai ba za su dauka ba ya za ka gaya mani cewa ba za su dauka ba shin ba yin kanka bane yin waye ne yin shedan ne sai jarabta ce ta Allah ba yadda ko kuma kai ka jarabto ba kanka ko shin ban ka dauko hanyar gyara ba ko ban ka dauko hanyar bari ba na ga abun naka sai gaba gaba yake sai ƙara ci gaba yake zai yi bayan sha ya wuce idan baka daina ba to zan ɗauki mataki a kanka akwai hanyoyi da yawa wanda zan bi in ladabtar da kai babu gagararre sai dai bararre kana ji na gaya maka kenan in ga za ka je ka kwanta ka yi ma kanka hankali ka yi tunani da kanka ka san abin da ya kamace ka san abin da bai kamace ka ba ya rage gare ka tashi ka ba a ƙauyenmu akwai matsala a ƙauyenmu akwai fitina a ƙauyenmu akwai rigima a ƙauyenmu a ƙauyenmu Fatima, bishiyar da kika daɗe kina ba mu ruwa, to ka fara sara ta, me abin yi yanzu? Ai to baki sani ba. Ina da zaɓi biyu. Ko da an sare iccen, to ni ce jijiya. Ki sani cewa sai na sake tsiro. Ko da ransa iccen ba za su iya sarowa ba wallahi. Ke kawata, baki da kirki annamimiya. Sa nake sai. Yau lokacin na zan akwai jama'a a ƙauyenmu akwai nasara da arziki a ƙauyenmu manoma a ƙauyenmu da wadata a ƙauyenmu amma hakan bai hannun waɗansu kullum gaba ba amma hakan bai hannun waɗansu aikata barna ba ƙabilanci Wato Mahmud kana bani mamaki. Duk da ka san haida ke nema na, amma haka ko a jikinka. Hanya kawai in na biyo ba mai kallo kwaye idanuna, ballanta ya tare ni da zancen soyayya. Amma kai fada man kake yi, duk masoyin kwarai yana fada akan abin da yake so. Kenan kai baka sauran haida kenan? Za ka iya fada a kaina. Maganar ki dutse Ruma, amma ina so ki sani duk masoyi majinyaci ne. Ruma, zuru ba ta cin zuru sai da a Lallai ka Mahmud, faru gwiwanka na birge ni, amma sai dai ka biya hankali. Kada garin neman gira a rasa ido. Domin duk wanda ya ci tuwo da haidar, to miya ya sha. Ka gan za ka iya? Insha Allah, dai kin ban dama. Akwai jama'a a ƙauyenmu akwai nasara da arziki a ƙauyenmu manoma a ƙauyenmu da wadata a ƙauyenmu
nan kina harhaɗa mana itace. Na ki je ki dafa mun abinci ne? To, ya su baffa. So, mamada, na wannan ko? Aku salame. Mamada, salame? Wai na she ya batu maganan nan wanda muka yi da ke a shanin nan wanda kika she in kin zo gida za ki wani ma bafa batu maganan soyayya mu. Shi ne yanzu na hango ki na zo in ji menene nike ciki a kai. To gaskiya ni kayan kaina ban zauna na yi tunani a kai ba shi kuma babba ban faɗa mai ba gaskiya. To salame. To shi kenan da Allah ki yi min kokari ban son kowa ya san cewa ina soyayya da ke. Anani ko ka Allah mi hida ko kowa da bandana bi amen bi anda imi hiduma ko kuma imi ratuma. Anani ko dalana zero daga men sai a. Anani ko salame amma yoni ebe da mi hetini ma ba. Kin gane ina nan zan jira sakamakon da zaki zo ki faɗa saboda wallahi ina son ki shi yasa. To salame. To rato ke na ji da ko? Ako salame. To rato an wallar ma. Ka ya lalle ne hon da jori ba. Gaskiya isha na ya bushe. Amma hakan ga bayanin waɗansu aikata barna ba. Ƙabilanci ba zai bar mu bai wa juna aure ba. A ƙauyenmu akwai matsala, a ƙauyenmu akwai fitina, a ƙauyenmu akwai rigima, a ƙauyenmu a ƙauyenmu a ƙauyenmu a ƙauyenmu billahi lazi ba zai yiwu ba babu yanda za a yi tun da nan ne fada yau zan kawo ƙarshen wannan duk abubuwan zaluncin da ake ba zai yiwu a ce sarki da mai rasuwa dama tun kafin ya rasu mu ne a can mu ne a wurin tun da Allah ya masa rasuwa an bullo da zalunci don haka mu ba za mu yadda ba musamman ne tun da nan ne fada billahi lazi sai inda karfi na gare al'umma suna ta kuka mazalunta sun riga sun shigo gari ko ba haka ba to don haka sai na kawo ƙarshen wannan abun inda ƙarfi na yake nan ni ma zan gaza don haka tun daga fada nan ne fada na sarki to ni kuma zan kasa an tsare domin yanzu zan shiga gidana zan shiga in kasa an tsare don haka da inda ƙarfi na gare ba wani irin zalunci kenan ba zai yiwu ba na fi ta ba zai yiwu ba a gani na ba zan bari a zalunci al'umma ba don haka
cika buri na koyi na zanya alfahari na kanki ba wanda zan wazari zuciya ke take nazari ki uzuri masoyiya gona ki yarda da ni ki amince da kauna ki ki ban masauki na zauna kin ga ke ce bugun zuciyata na baki gauna da rai za mu yi nisan kwana mai tambaya ga amsa na da desan zuwaira ummi na baki gauna da rai za mu yi nisan kwana mai tambaya ga amsa na da desan zuwaira ummi cikin zuciyata ai sanki ya san guri ya zauna a dare da rana ke na tuna karki sarai kuna buri na raina ummi a ce a gida na ki zauna so usulubin wasu har ake kai su bakin rami na zai tubo a ga zan fara mana kuna da kyau suna da kyau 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 matan mina sun fi dukkanin matan arewa matan mina kun fi dukkanin matan arewa matan mina kun fi dukkanin matan arewa farkon shigowa ta garin mina na zo neman kuɗi ne amma tun da na ga matan mina sai na koma zama kan hanya